Labarin Zaki da Bera labari ne akan abin tsoro da kuma fargaba. Wata rana wani ɓera ya tunkari wani zaki da cikakken ƙwarin gwiwa ya ce da shi, "Ka bani dama mu yi magana mana ranka ya daɗe sarkin dawa, sannan ka yi min alƙawarin ba za ka cutar da ni ba." Sai zaki ya ce, "Yi maganar ka ya kai wannan jarumin ɓera." Sai ɓera ya ce, "Zan iya kashe ka a cikin wata guda." Sai zaki ya yi dariya sannan ya masa kallon raini ya ce, "Kai ɗan? Kai fa ɓera ne, ta yaya za ka iya kashe ni?" Ɓera ya ce, "Zan iya, amma ina son ka bani lokaci tsawon wata guda ɗaya kacal." Sai zaki ya yarda ya ce, "To amma idan wata ya cika baka kashe ni ba, ni zan kashe ka." Makonni suka fara wucewa. A mako na farko, zaki yana dariya yana ɗaukar maganar ɓera da wasa, amma fa sai ya fara ganin ɓera a cikin mafarkansa yana kai. Duk da haka bai damu sosai ba. Mako na biyu, zaki ya fara jin ɗan tsoro a zuciyarsa. A mako na uku kuwa, tsoro ya fara mamaye zuciyar zaki yana yawan tunani, shin ko dai ɓera yana da wata ɓoyayyar dabara ne wacce ban sani ba? Mako na hudu, zaki ya shiga cikin damuwa da tsananin tsoro, ya kasa barci, ya daina cin abinci, ya rasa samun kwanciyar hankali gaba ɗaya, ya zauna yana jiran ranar mutuwarsa. A ranar da aka ɗauka don ganin me zai faru, dukkan dabbobin daji suka taru suka rako ɓera zuwa gidan zaki, sai suka ga abin mamaki, zaki a kwance ya mutu babu wata alamar rauni a jikinsa. Ba wani abu da ya kashe shi sai tsabar tsoro da kuma damuwa da ya saka a zuciyarsa. Darasi da ke cikin wannan labarin shine, a cikin wannan labarin zaki yana wakiltar mutum mai ƙarfi wanda ƙarfinsa ya raunana ta hanyar shakka da kuma tsoro. Ɓera kuma alama ce ta damuwa, tsoron rashin nasara, talauci, rashin lafiya da sauran matsalolin rayuwa. Ba ko da yaushe bane barazana ke kai mutum ƙasa ba, sai dai yanayin yadda muka fuskance ta. Tsoron matsalar wani lokacin yakan fi matsalar ita kanta. Faɗakarwar kuwa shine, kada ka bari tunanin abubuwan da ba su faru ba su mamaye zuciyarka. Kada ka bari damuwa akan abin da zai faru a nan gaba ya rusa maka kwanciyar hankalin da kake da shi a yanzu. Ka rayu cikin kyakkyawan zato, ka yi iya gwargwadon abin da za ka iya yanzu, sannan ka yi imani da Allah subhanahu wata'ala yayin da kake ƙoƙarin ɗaukar mataki. Ka sani fargaba ita ce rabin cuta, kwanciyar hankali kuwa ita ce rabin magani. Haƙuri kuma da tawakkali su ne matakin farko na samun waraka. Daga Umdaz Online TV tare da Zainab Jibril.